Go ahead. To, salamu alaikum masoya masu kallon fina-finanmu, musamman shirinmu na burin masoyi. Gani ga Ramadan bu suna Ramadan bu a matsayin Nasir a cikin burin masoyi. to muna ba ku hakuri bisa kasancewa kwana biyu ba mu tura muku wannan shiri kusan mako uku da suka wuce sakamakon yan tangarɗa da muka samu ta na'ura, amma don Allah da Annabi a yi hakuri, insha Allah ranar Laraba mai zuwa wato 22 ga wannan wata za mu ci kawo muku wannan shirin mai suna Burin masoyi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Alolo Hausa TV. Sannan wani irin hakuri za ka baiwa masoya game da wannan korafi da suke akan wannan shiri da ba su samu sun gani yau har tsawon sati biyu, me za ka ce? da farko dai zan ce mu ganin kanmu ba ma jin daɗi, sannan kuma za mu ƙara ba ku haƙuri masoyanmu akan wannan shiri da muke jin daɗin kallon shi mai suna burin masoyi. Muna buƙatar alfarmaku domin mu ma muna so mu faranta muku rai, domin jin daɗin ku shine jin daɗin mu. To na so dai a ce yayi muku dan tsokaci akan wannan episode da zamu dora muku, amma mun bari ku je ku kalla. Ka ban da yanzu lokacin ne Kai a aiki su je su kalla ku, saboda muna so mu ji shin ya haƙura yanzu ya karɓi milan ko kuma bai karɓa ba. in ya ba ku dama ni yanzu zan ba ku saka ansa. Su je su kalla, mun gode. Burin masoyi. Burin masoyi. Burin